Me ya tsayar da kai? Ka gaji ne? Baka da isasshen bacci ne? Baka da isasshen ƙarfi ne? Baka da isasshen lokaci ne? Baka da isasshen kuɗi ne? Kana da matsala da rayuwarka? Kana da matsala da wurin da kake? Shi ne abin da ya tsayar da kai yanzu? Shi ne kawai? Wannan shi ne abin da ya tsayar da kai? Wannan ba komai ba ne. Ka daina jin tausayin kanka. Ka rabu da kunyar kanka da tausayin kanka, domin babu abin da za su yi ma. Ka daina goya kowa kana cikin ɓacin rai da labarun ɓacin ran da kake ciki. Ƙoƙarin faɗa wa mutane ba shi ne zai sa su fitar da kai ɓacin ran da kake ciki ba, har su tausaya ma. Idan ka ganni cikin motoci da babban gida ina rayuwata, kar ka yi kishi da ni, saboda na yi aiki tuƙuru domin samun su. Babu wanda ya miƙo min komai, tashi na yi na nema. Rayuwa ƙalubale ne da wasa. Lokaci ya yi da za ka yi amfani da damarka da lokacinka. Kana da ilimi da goyon baya da ƙarfi da horo don yin aikin. Ko 'ya'yan itace suna fara rayuwa ne da ƙalubale daga lokacin da suka fara girma. Komai na sama ne, kuma ba zai taɓa zuwa gare ka ba, kuma ba zai taɓa faɗawa wurinka ba. Idan kana so, tashi za ka yi ka ɗauko shi. Muddin kana son mafarkinka ya tabbata, tashi za ka yi ka neme shi. Mafarki ba zai taɓa tabbata ba idan ba a yi ƙoƙarin tabbatar da shi ba. Yi ƙoƙari ka tabbatar da mafarkinka. Kada ka yi dubin wahalar aikin ko lokacin da zai ɗauka. Su waɗanda suka yi nasara a kan mafarkansu, kana tunanin su ma ba su ga ƙalubale kamar yadda kake fuskanta yanzu? Shin kana tunanin su ma ba 'yan adam ba ne kamar kai? Su ma 'yan adam ne kamar kai, kuma babu abin da suka fi ka da shi. Domin cimma mafarki yana buƙatar azama, aiki tukuru, jajircewa da dakewa da rashin kasala. Ka sa a ranka cewa za ka iya komai wahalar aikin da lokacin da zai ɗauka. Domin cimma mafarki sai an fuskanci ƙalubale. Kada ka ɗauki wannan a wani abu, kai dai ci gaba da yi. Wata rana mafarkinka zai tabbata.